An tsinci gawa a rataye cikin wata makarantar Islamiyya a Jigawa. An tsinci gawar wani mutum ɗan shekara 40, Jibril Adamu, a cikin ajin wata makarantar Islamiyya a ƙaramar hukumar Kiyawa a jihar Jigawa. Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Jigawa, DSP Lawan Shisu Adam, ya ce 'yan sandan sun gano gawar a rataye a saman silin ɗin makarantar Miftahul Khairat Islamiyya da ke unguwar Gurdeba. A cewarsa, jami'an 'yan sandan shiya na Kiyawa da tawagarsa ne suka gano gawar a lokacin da suka isa wurin bayan sun samu rahoton. DSP Lawan Shisu Adam ya ce rundunar 'yan sandar ta kaddamar da bincike kan lamarin da ya faru a ranar Talata 19 ga watan Satumbar 2024. Ya kara da cewa marigayin yana da tarihin matsalar taɓin hankali kuma a wasu lokutan yana barin gida na tsawon kwanaki. Ya ce a ranar mutuwarsa an ga Adamu yana ɗiban ruwa a kusa da makarantar, inda daga bisani aka tsinci kansa a rataye a saman rufin. Ya ce an kai gawar babbar asibitin Dutse inda aka tabbatar da mutuwar, kuma daga baya aka mika gawar ga 'yan uwansa domin yi masa jana'iza. Shisu ya bayyana cewa rundunar 'yan sandan jihar Jigawa tana kira ga duk wanda yake da labarin rasuwar Adamu da ya taimaka mata.